So ɗamarar maza ne biɗi ƙaruwa, waye buwa ya gane biɗi gamsuwa. So ɗamarar maza Maker Productions. Tunani na daɗa yawa akan so na ki haƙura, aminta ta fi sha'awa a yau ni na kasa maza. Tunani na daɗa yawa akan so na ki haƙura, aminta ta fi sha'awa tsaya in ka kasa maza. Littafina nake son buɗewa, amma zauna waɗan tattaunawa. So ne ƙauna idan yayi ɗorewa, da muke auna ke manugun zaunawa. In kin amsa ke ce ba canzawa, ni ne kankat makarbin ruhinki. Karɓi so rike. So da ni da ke. Karɓi so rike. Darajar ki cikin ruhi ba ta misaltu, ma'ana ki ji tambihi kyawa azantu. Rikiso ki bi tarihi dan ki mutuntu, daga ninki na san tabbas kin ga karatu. Ma'ana ki ji na taba in na rike ki. Ji na lamunce tafiyar mu da kai jari ce, haɗa kai bi shi ne dace, wata kare da ta yi mini kwace, ka saka da harai hujja ce, ma'ana ka guje kowace ba da masoyi. Tunani na da yawa akan so na ki haƙura, aminta ta fi sha'awa a yau ni na kasa maza.